mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Wai ake ciki ne abokina, tunda na shigo na ganka sai damuwa kake, me yake faruwa ne? Kai dai bari da ƙura ba 'yar karama ba nake faɗa ma. Kai ƙura kuma a tilamu abokina, me yake faruwa ne? Kai babbar ƙura ce irin ƙurar nan tumamama, ina cikin ruwa ba sosai tsamo. Kai to wace iriyar ƙura ce wannan har kai tumu haka? Wai baka ga alamuna ba ko bacci ma ban yi ba, to yasa da akwai ƙura ba 'yar karama ba ma. Ayya, ko da na ji na ganka duk fuskar ka ta kumbura, me hana ka bacci? Wallahi ina faɗa ma jiya kakata ce na ji ta ce za ta yi tsewar dare akan masu sace mata kaji.